بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. بسم الله الحمد لله صلوات الله وسلامه على رسول الله محمد sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, barkanku da warhaka, kuma barkanmu da sake haduwa a shirinmu na Bakon Al-Minhaj, shirin da gidan talabijin na Al-Minhaj da ke daura da masallacin Nasbat Otako a nan babban birnin tarayya Abuja ke kawo mako a daidai wannan lokaci, wanda ni Isa Ibrahim Kaura ke gabatarwa. Shirin Bakon Al-Minhaj shiri ne, kamar yadda kuka sani, wanda yake gayyato wato waɗansu muhimman mutane, ko dai a addini ko kuma a sauran mu'amala na rayuwa, kuma yakan duba maudu'in da ya kamata a tattauna domin amfanin ku da kuke kasancewa da gidan talabijin na Al-Minhaj don biyan bukatunku da sauran dukkan al'umma baki daya. A shirin namu na yau, mun samu bakuncin ɗaya daga cikin manyan mutane a Najeriya, wanda sunansa ya yi amo, kuma muka zaƙulo maudu'in da za mu tattauna, wato ina nufin ambasada Malam Munir Liman daga Kano. Kuma maudu'inmu a shirin namu na yau wato shine siyasa da addini. Wannan shine maudu'in da zamu tattauna a tare da bakon namu na yau, kuma zai fayyace muna irin yadda wannan maudu'in yake domin alfanu ga al'umma. Ranka dade, muna yi maka barka da zuwa gidan talabijin na Al-Minhaj. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. To masha Allah, kamar yadda na faɗa tun farko, zamu tattauna akan maudu'in da na faɗa cewa siyasa da addini. Kuma za mu tattauna maudu'in ne da ambasada Malam Munir Liman daga Kano. Ranka dade, masu kallonmu za su so su ji tarihinka ko da a takaice ne. To, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni kudi da ya kira ni ɗaya daga cikin manyan ƙasa, ni ba babba ba ne. Sunana Munir Liman daga Yakasai, jihar Kano. Na yi makaranta tun daga Shakuci Aliya, na je jami'ar Usman Dan Fodio a Sokoto, na kuma ƙara ilimi a jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, sannan kuma na shiga aikin hidimar kasashen waje, inda na yi aiki a na zauna a Masar, na zauna a Saudiya, na kuma zauna a Mali, yanzu ma kuma na shirin da tafiya ta ƙasa inda aka tura na aiki. Don haka a taƙaice kenan abinda zan iya. To, ambasada, ka faɗi ƙasashe dukkan su ka yi aiki ne a gwamnatance, ko dai wani abu ya kai ka? Duka na je a matsayin wakilin Najeriya, na yi aiki a Sofaran Najeriya da muka taimaka wajen hidimar ƙasa da taimaka wa 'yan Najeriya. To, a yanzu fa? Yanzu kuma muna shirin tafiya wani bakin aikin da aka tura. To, wannan wani ƙasar daban kuma? Wata ƙasar ce kuma ba nisa ba, cikin Afirka. To, amma masu kallon mu za su so su ji wace ƙasa ce? To, zai Tunisia insha Allah. To, Tunisia. To, masha Allah, a takaice mun ji tarihin shi ambasada, wanda kuma bayan tarihin ne za mu shiga shirin kai tsaye. Ambasada, me mutane za su iya fahimta idan aka ce addini da siyasa? To, wannan mawu'i ne mai faɗin gaske. Kowane in ka tsaya ka dube shi ta ɓangaren ita siyasa da kuma ka haɗa da addini, kowane wani wato fili ne mai zaman kansa. Idan ka tsaya ma ba da abin da ake kira definition ko kuma tarjama fayyacewa na fayyacewa menene
siyasa menene addini zaga dan wannan lokacin da aka shirya ba zai isa ai wannan bayanin na'am to amma saboda fadakarwa ga masu sauraro zan daukar takeitaccen bayani akan kowanne na farko ita siyasa kamar yanda masana da dama suka fassara ta an ba ta fassara da dama wasu suna ganin ta ita kimiyya ce mata ta science wasu kuma suna ganin kimiyya ce ta social science wasu kuma suna ganin humanity ce wato harka ce ta mu'amala ta jama'a to amma a takaice abinda masana suka fassara ta siyasa wata dama ce da mutum ko mutane a kungiyance ko a community wato a al'ummance su tashi suna neman wata dama ta da su karɓi madafin iko don me don su ko dai su kyautata rayuwarsu ko kuma su biya wata buƙatunsu na zamantakewar su na yau da kullum to in ka ɗauke ta a haka sai ka ɗauko shi addini shi kuma ka cokal sai ka ce menene shi kuma addini addini inda duk malamai suka fassara mana da kuma irin fahimtarmu za mu iya taƙaitawa mu ce wata hanya ce wacce mahalicci ya aiko annabinsa wato kenan ba za ka iya yin addini ba sai wanda annabi ya gaya maka ba za ka ƙirƙiro na ba ka ce ka kira shi addini ba sai wanda ya zo daga annabi so mahalicci ya aiko annabinsa ya wato ya shiryar da mutane a kan wannan tafarkin yadda za su bauta Allah shi kaɗai za su kaɗaita Allah su wato tauhidi kenan za kuma su gabatar da irin ibadar da Allah ya tsara musu a wannan lokaci domin ba duka ne annabawan da suka zo irin yadda mu yanzu muke yi haka suka bauta Allah kowanne da irin tsarin da Allah ya yi saboda haka addini bambancinsa shine sai wanda Allah ya aiko wato sai annabi ya zo ya ce muku gashi kuma ya bada hujjoji da suka tabbata cewa daga Allah yake sannan za a kira shi addini to me addini yake koyarwa mu dau addinin mu da shi muke tashi a ciki muke wayo addinin musulunci addinin musulunci tun daga farko manzala sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi aike ya aiko shi da shari'a ta addinin musulunci addinin musulunci nan dama can akwai al'umma wanda suke rayuwa irin tasu ta wannan lokacin ta rayuwar Laraba da rayuwa irin ta mutane irin yanda Allah ya halicce su to sai Allah ya aiko manzala sallallahu alaihi wasallama ya zo da wani tsari wanda zai fitar da mutane daga cikin duhu ya tsora su kan wani tafarki managarci wanda za su samu rayuwa mai kyau za su samu kyakkyawan akiba wato karshen su ya zama mai kyau su koma kaɗaita Allah su cika tauhidin su ya tabbata koma kuma bautawa Allah ba ka kaɗaita Allah sai ka bauta Allah bisa yanda tsarin da manzala sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine kayi salloli kayi azumi kayi ibada daidai gurgudu sannan kuma ku yi abin da ake kira husnul mu'amala ku kyautata zangantaka tsakanin ku maimakon wannan ya kashe wannan wannan ya bige wannan wannan ya ji wa wannan rauni a'a sai musulunci ya zo da tsari na yadda za a zauna a tsakanin mutane ba tare da wani ya cutar da wani ba ko wani ya wofantar da wani ko wani ya wulakantar da wani musulunci dai ya kawo musulunci ya kawo yadda za a zauna lafiya to in ka ɗauki siyasa a ciki so kaga wannan shi tsarin addini kundum ne wato shine kamar shimfiɗa ita siyasa wannan wato ijra'a din ko kuma activities din da za a yi na a daidaita tsakanin mutane a shirya musu shugabanci a shirya musu ainihin wato rayuwa ɗaya ba wanda za su ji daɗin ta su zama wani bai cuci wani ba wani bai wofantar da wani ba a shirya musu yadda za su yi biyayya da da'a su bi Allah su bi shugabanninsu sannan su zo kuma su zauna a tsakaninsu da gaskiya da riƙon amana da girmama juna babu wofantarwa babu wulaƙanci ita ce siyasa saboda haka kaga da jini jiki ne da jini yanzu idan ka zare jinin jikin mutum
jikin ba zai iya rayuwa shi kadai ba sai ka hada da jinin da tsoka da waye da makamantan sannan ne zai kawwala zama mutum in an tashi idan duk an gama wannan babu rai rai shine kamar fitilar tafiya saboda haka idan ka zo ka sa mutane ka ce su bi addini su bi Allah su yi wa ka tara su a guri guda duk sun yarda to sai kana bukatar suna da bukatar shugabanci na'am shugabanci kuma ba yi wa sai da siyasa suna da bukatar jagoranci jagoranci ba yi wa sai da siyasa suna da bukatar a ce su bi nan su bi can wanda zai wannan shine shugaba ba zai iya fada ba zai iya hanawa ba sai da siyasa kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake fada wadul nasu bil hikma wal mawizatul hasana hikima da mawizatul hasana su ne siyasa al hikima shine ka dauko kalmomi mufradati da Allah ya faɗa a Qur'ani da Allah manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi sannan kuma wal mawizatul hasana ka zo ka har hada da abubuwan da Allah ya faɗa da manzala ya faɗa sai ka kawwanar da su ta wata hanya wanda mutane za su gamsu ba wacce zaka wahal da su ba wajen fahimtar ka wacce zaka dimotar da su wajen fahimtar ka wacce za su ka musu wujuju wajen fahimtar ka a hanyar da za su gane ba me kake so ka faɗa na'am sannan sai su hautar ba sai su yadda su bi wannan tsarin to ita ce siyasa na'am al-mawdatul hasana ita ce siyasa saboda haka anan masana sun kasa rabawa tsakanin addini da siyasa akwai mutanen ƴan uwan mu kristoci suna cewa kamar lokacin rayuwar Yesu Almasihu akwai wanda yake cewa wai ku bar abin da yake ko na sisa ku yi abin da yake ku bar abin da yake na gwamnati ko na mulki wato ma'ana a raba addini da siyasa wato wannan ma jawabi ne kawai suke yi mutanen sarakunan Rome waɗanda suka fabricate din shi kansa ita kanta injila su ne suka faɗa amma bayan da za a yi ka raba siyasa da addini saboda kowanne yana cutanya da kowanne addini shine kamar kundum shine asali siyasa kuma ita ce activities din wato izra'at yadda za a yi a jawo mutane su shigo siyasar su shiga addini su kuma zama mutane na kwarai ita ce siyasa to ranka da ya za a yi musulmi ya amfani da siyasa wurin jinyo ra'ayin wanda ba musulmi ba don ya shiga musulunci to wannan kamar nan na jawo aya a farko wadannan nasu bil hikima wal mawizatul hasana mawizatul hasana ita ce siyasa shi duk dan adam da ka gani jakada ne ko kuma wakili ne na Allah a bayan kasa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar Allah ya riga ya faɗa a Qur'ani cewa ku din nan ƴan adam dan adam wato mabiya tafarki da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine addinin Islam Allah ya yi mu zababbun mutane me yasa muka zama zababbu saboda me muna umarni da abu aikin kyakkyawan aiki muna kuma sawa a guji abin makaruhat wato abin ki to wannan shine bambanta mu muka zama mutanen kirki to da ya zame bi me kira mutanen su abin kirki su bar abin banza Allah warade ya riga ya ga muna a Qur'ani wadun nasu bil hikima wal mawizatul hasana mawizatul hasana din nan ita ce siyasa yadda zaka ka shirye mutane su zama mutanen kwarai yadda zaka ka shirye mutane su zama mutanen kirki yadda zaka ka shirye mutane su zama masu biyayya su bi Allah su bi annabi su bi addini su bi kuma shugabannin su Allah ya riga ya faɗa mana yadda wannan martaba take to ta hanyar addini idan ya zama to cewa shugabanni na siyasa ko kuma shugabanni na addini sun yadda cewa wannan dawainiyar tasu ce domin an ce al-ulama warasatul anbiya malamai kamar magada ne na annaba me gado ba ana nufin gado na kaya da wanda aka bari a abin da aka a legacy ayyukan da annaba Allah ya turo su su yi kowanne annabi Allah ya turo shi da akwai abin da ya aiko shi a kansa to wannan jaddada wannan abin da maraji'ar sa da bitar sa da ga ya wadansu yanzu ka ce tunda manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi Allah ya turo shi
shekara dubu da ɗari uku da wasu shekaru wajen 38 ko 9 a ce tun sannan ba a buƙatar tajdidi ko ana buƙatar muraja'a na abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ai malamai su ne suka ɗauko aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sahabbai aka samu tabi'ai aka sami to su ma duk ba su yi waɗannan abubuwan ba sai da abin da ake kira authority menene authority ka dawo abin da ake kira siyasa bayan da za a yi ka zama shugaba ko ka zama jagora ba tare da akwai element na power and authority to waɗannan two elements ɗin nan su ne ake kira siyasa na'am saboda haka ko da addini zaka yada idan ya zama to cewa baka da ɗayan biyun nan to zai yi wahala sulta authority da malamai suke nema shine ta ilimi suka zaman kana da ilimi kai karatun ma da zaka dabbaka don baka san ba zaka baka da abu me zaka bayar za mu sai ka sani to in ka sani din kana da ilimin ma'thur wanda ka koyo shi tun daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga sahibi har tayi ai har zuwa abin da ka koya na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ai ka samu abin da ake kira fiqh ka samu abin da ake kira basis ka samu abin da ake kira authority kana da authority to ya zaka ka dabbaka wannan authority sai kai siyasa to shine ta yanda zaka jawo mutane su yarda da Allah su bi annabi su bi abu su zama mutanen kirki su guji aikin banza sai da siyasa ambassador ana iya raba siyasa da addini to ai shine tun da farko muka faɗa kamar jini da hadisi ke addini da siyasa jini da tsokani ba zai yi ka raba jini da tsoka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi yana dan shekara 40 da ya fara ya shekara 10 a Makka ya dawo Madina ya shekara 13 to abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dabbaka a Madina anan ne aka fara abinda ake kira assasa gwamnati ta musulunci anan ne aka fara kafa abinda ake kira constitution wannan da muke ta kwaikwayon nan doctor ne yanda za a zauna zamantakewa na jama'a gudanar da domin Madina ba birni ne na Laraba kawai ba ba birni ne na musulmai kawai ba ba birni ne na Quraisha kawai ba akwai kabilu daban-daban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je Madina ya tarar da waɗannan kabilu wasu su ma sun dade suna yaƙe-yaƙe tsakanin su Hausa da Khazraj yaƙe-yaƙe suke yi yaki kuma nan shekaru da dama kafin zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me ya faru da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya fara assasa gwamnatin musulunci da siyasa lokacin da duk kabilan nan suka tare suka tarbo tawagar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tagosa suna so kowa ya sauka a gidansa to idan ya sauka a gidan wannan shugaban kabila wannan kabila ita za ta dauke daukaka da hasken annabi sauran kabilu kuma za su zama kamar sun zama talakawan su kenan mabiya to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yi siyasa shi siyasa farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara dabbakawa shine sai ya ce to mu bar ta gwannan ta yi ta tafiya inda duk ta tsaya a matsayinta na dabba ma ba ta da wani influence ko kuma wani alaka da wata kabila a bar ta kawai inda duk ta zauna sai mu dauki wannan gurin masallaci manzala bai ce gida ba sai mu dauki wannan wajen masallaci to kuma masallacin manzala a nan ne gidan sallallahu so da kai ce sai mu dauki wannan shine kamar symbol of unity mu hadar mu duka mu gaba ɗaya mu baki da muka shigo da ku kuma da kuke shugabanni a gari duk mai yadda da wannan zaben da ta yi dabba ce ma ba wanda ya ce ta yi saboda haka inda duk ta zauna kuma aka tabbata sai da ta je ta durkusa inda ta durkusa inda yanzu shine muke zuwa muke ziyara kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masha Allah to masu kallonmu a daidai wannan lokaci a nan za mu tsaya mu tafi hutun rabin lokaci daga nan kuma za mu dora daga inda muka tsaya ku kasance tare da mu masu kallonmu a daidai wannan lokaci barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci muna tattaunawa ne akan addini da siyasa baƙonmu ne wa ambasada Malam Munir Diman daga Kano kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya ambasada shugabannin addini sun yi siyasa a baya? Kwarai kuwa ai kamar yadda jawabin farko ya nuna shine cewa
kamar da na faɗa ma manzala sallallahu alaihi wasallama ya kafa daular musulunci a Madina ta farko bayan ya hada da abubuwan da ake kira siyasa da addini ya kafa konsoshin din farko ne yanda za a zauna lafiya tare da waɗanda ba ba musulmai ba da yahudawan da suke zauna a nan da kuma waɗanda ba waɗanda suke pagan kamar majusa da sauransu basu da addini kuma ya kafa ka'idoji ne yanda kowa zai karama kowa kowa zai bi mutunta kowa a siyasance to wannan daula ita ce sahabbai suka ɗauko aka yi halifofin musulunci tun daga kan sayyidina Abubakar sayyidina Umar sayyidina Usman sayyidina Ali kulafaur rashidin dukkaninsu kulafaur rashidin suka wuce aka sake samun dauloli daga bayan su irin nasu sayyidina Muawiya har zuwa su sayyidina Umar bin Abdulaziz Umar bin Abdulaziz shine yawanci masana ilimin siyasa kimiyyar siyasa suke bada abin da ake kira reference point da shi in sun tashi bayani sai suke cewa suke ɗabbaka irin hanyoyin da ya bi ya gudanar da mulki da halifancinsa da yadda ya tsara al'umma a wannan lokacin da irin yadda ya tabbatar da adalci a tsakanin al'umma da makamantansu shi aka ɗabbaka har zuwa ƙasa da aka sami marubuta irin su Ibn Rushd Ibn Khaldun suka yi rubuce-rubuce a kan ainihin siyasa da addini kuma malamai da dama da suka zamanto kamar mujaddadai na addini a wannan lokacin sun ɗabbaka addini kuma sun jaddada shari'a sun tabbatar da abin da ake kira mulkin musulunci da adalci to duk wannan sun hada da siyasa ko nan baya ba muka ɗauko Shehu Usman bin Fodio za mu ga cewa lokacin da Shehu Usman bin Fodio ya zo Allah ya bayyana shi zai zama mujaddadin musulunci ai ba addinin ya kawo ba ai dama akwai addini amma mutane sun kauce suna bin suna amfani da addinin suna yin waɗansu abubuwa waɗanda suka fita daga cikin ka'idar addini sosai ne sai ya zo zai tajdidi nan wanda za ka yi tajdidi na musulunci tilo sai ka haɗa da abu biyu da power da kuma authority to ba zai yiwu ka kama zuwa kana tunkarar sarakuna da rigima ba sai kana da abin da ake kira authority authority nan shine kamar da nace maka malamai suna da authority saboda ilimi Allah ya riga ya ba su kuma manzo Allah ya kira su sune magana so kana da authority ka dauko abu daga sama so amma power sai ka neme ta da za ka samu power shine sai da siyasa sai da Shehu Usman bin Fodio ya yi siyasa ya kafa daula saboda ya yi amfani da ilimi ya yi amfani da authority kenan ya kuma yi amfani da power wajen yakar waɗanda suka ki bin su bi hanyoyin da ya zo da su na addini shi ne aka yi amfani da power aka yi amfani da sojoji aka yi amfani da abin da amma da ya tashi ya raba mulkin ya naɗa Muhammadu Bello ɗansa ya zama kamar magajinsa ya ba shi bangaren Sokoto da sauran garuruwa sannan ya ba wa kanin shi Abdullahi Gwandu da sauran garuruwa sai kuma ya dawo ya zauna gudu ya tsaya ya zauna nan ya ci gaba da ainihin ba da ilimi to wannan da aka ga cewa siyasar da Shehu Usman ɗan Fodio ya yi amfani da ita ita ce ta mamaye duka ƙasar da muke kiransa yanzu Sokoto Caliphate ta haɗa har ta tafi Kano ma da addininsu da shugabancinsu da sarakunansu suka tsinan nan su Bauchi su Adamawa da sauransu duka da sarakuna da komai da muna da tsari da komai amma saboda siyasar da ya yi amfani da ita kankace wani abu sai suka rika zuwa da kansu ma suna mubaya in banda yaƙar da bawa Jangwarzo da aka yaƙe shi tunda a nan aka fara aka yi rigima da shi duk sauran ba wanda aka je aka yaƙe shi yawanci zuwa suka yi suka ba da kansu suka karɓi tuta da kansu suka je suka kafa so siyasa ita ce ta amfani saboda haka shugabannin addini su ne ainihin wakilai ne su suke cin tudu biyu ko ma uku tudu na ɗaya dama su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa su ne magadansa ma'ana za su ci gaba da koyarwa irin tasa tudu na biyu Allah da ya faɗa ya ce khairu antum khairu ummati ku kure dallin nasu tunda musulmai ne su
suna cikin waɗannan khairu ummatin da Allah ya riga ya zama cewa za ku me za ku umani da abu kyakkyawan aiki za ku umani da a gujewa aikin banza to in za ku yi wannan umarnin Allah manzala sallallahu alaihi wasallam ya ba mu zabi guda uku yace mara aminkum munkar falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati fa bi lisani fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika adaful iman na'am manzala sallallahu alaihi wasallam yake nufi in kuka zo bin wannan aikin da Allah ya bayar na umarni cewa ku sa mutane su yi abin kirki ku hada su yi abin ki ku yi amfani da sai ba da abin da ake kira zabi uku in ku kuna da hali kuna da abin da ake kira fawa dama kuna da authority tunda ku malamai ne in kuna da fawa a hannu sai ku hada sai ku yi yaki wannan abu ku san yadda za ku yi kawai shi a daina kamar yadda sauran mujaddadai suka yi irin su Shehu Usman da sauransu in kuma ba ku da wannan fawa din amma kuna da authority tunda magada annaba ne ba ku da fawa da za ku iya sawa da karfin tsiya a yi to sai ku yi amfani da masallatai me za ku yi ku wa'azi sai ku fadakar sai ku isar sai ku tafi fada ku je ku gaya sarakuna a daina kaza a yi kaza su da suke da fawa da authority sai su aiwatar to idan duk wannan ya gagara laika lafi Allah na san ilausa in wannan ta gagara sai Allah ya ce to ku kima abin a zuciyar ku gashi ana ta yi ba dadi ba yanda zaka yi to sai ka koma baya sai kai sallah kai iya iyalanka in zaka iya kuwan fa su ko alaikum nara ka killace iya iyalanka ka si amma wancan da ake yi babban kaba'irin da ake kasan ba zaka iya hana ba sai ka ki abin a zuciyar ka masha Allah wadalika al'aful iman wannan shine mafi kankantar wato imani da ba zai iya rikewa zuciyarsa na'am to Allah ya baka wannan zabin kaga sai ka zama abin da ake kira on the safe side baka cikin sa kanka a cikin tashin hankali na'am ambassador akwai tambayar da zan yi amma ka riga ka ansa ta malaman addini za su iya shiga siyasa amma a ƙarshe kana da sha'awar siyasa ko ko takara nan gaba to ai duk wannan magana da muke yi inda muka ce shine Allah dama ya riga ya ba mu wannan responsibility kuntum khairu ummatin dinna qabilan linnas amana bin wal ai muna ciki idan yanzu dama ta zo mutum yana da hali yana da hankali yana da ilimi yana da kuma yadda zai iya taimakawa a gyara barna a kyautata rayuwa a taimakawa jama'a me zai hana ai dama ce ko wannan aikin da muke ai dama ce muna aikin jama'a ne muna aikin kasa muna kuma abin nan shine kuma siyasa da menene sakon ka ga gwamnati da kuma al'umma a siyasa akan harkar siyasa to ba ga gwamnati ba ga dai yan uwana musulmi inda duk suke to mu daina tsayawa muna ja da baya ga harkar siyasa harkar siyasa ko irin wannan ta zamani da ake yi wannan ja da bayan da muka yi shi ya jawo ake samun baragurbu daga cikin mu da mabarnata suke shiga siyasa suke lalatawa kuma akwai masanin ilimin nan da ake kira Plato yana cewa idan mutanen kirki ba su yadda sun shiga siyasa ba to ba su da yadda za su yi idan mugayen mutane suka zama sune shugabanninsu to saboda haka muna kira ga mutane musulmai musamman mutanen kirki su zo wannan siyasa ma da ake yi ta gida duk su mamaye su shiga mutanen kware su shiga in ba su shiga ba to ba za mu koma muna kuka cewa mutanen banza suna shugabancin mu ba kuma ne wa jama'a fatan alheri da ita wannan gidan talabijin ne muku fatan alheri yanda aka fara Allah ya sa an fara a sa'a Allah kuma ya kara daukaka Allah ya sa ta dore ta ci gaba ta zama wata dama da za ta rika yada addinin musulunci da wayar da kan musulmi to amin rabbulllahu khair to masu kallon mu duka a daidai nan muka zo karshen shirin mu na bawon alminhaj wanda gidan talabijin na alminhaj dake nan wato dabra da babban masallacin Nasfat a Otako babban binnin tarayya Abuja ke kawo muku wanda kuma ni Isa Ibrahim Kaura ke gabatarwa bakon namu na yau shine Malam Muniru ko in ce ambassador Malam Muniru Diman daga jihar Kano kuma maudu'in mu mun tattauna akan addini da siyasa kuma duka anan zamu tsaya da shirin sai kuma shirin mu na gaba a har kullun naku Isa Ibrahim Kaura ku kasance tare da mu a shiri na gaba
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين.